أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبد الله ورسوله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، جماعة مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. منا غودي ما الله تعالى ميكوا ميكومي ميكو أبصادكن كومي الله ديسا كبام دامر تي غبدا كراتمو أونا مسلاتي ميتار البركة مسلاتي سبيل الهدى أنا هنغوا غاون كاتري دمغرام. Idan ba ku manta ba, yau muna 13 da watan Ramadan shekara ta 1437 Hijriya. Hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 18 da watan Juin shekara ta 2016 miladiya. Muna cikin wannan sura mai tarin albarka, wannan sura Suratul Hud al-Makkiyya, wanda take karantar da mu da tsantsan tauhidin Allah subhanahu wataala. Za mu tashi yau aya ta 6. Muna roƙon Allah subhanahu wataala abinda za mu faɗi Allah sa albarka a cikin shi. Mi Allah ya ce: A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana, yace wa ma min dabbatin fil ardi, kusani babu wata dabba a bisa huskar kasa. Idan an ce dabba, kana iya daukar dimme diddige a bisa huskar kasa, ko kuma tafsir na biyu da suka ce a mutane kadai ake fadi, babu wani mutum a bisa huskar kasa illa alallahi rizquha, sai Allah ne zai ba ya dauki garantin arzikin shi. Wa ma min dabbatin, an ce dabba, alladhi yadubbu alal ard, ya tanadar da tsintsaye, dabbobi, kwari, ya zamanto aljannu ne, ya zamanto mutane ne, dukkan abin da yake ya dubbu alal ard, yake tahiya bisa huskar kasa, dabba ne. Illa alallahi rizquha, Allah ya dau garantin arzuta shi. Shi Allah yake bashi abinci, Allah yake bashi abinci, ko wane ne shi, taskal Allah ba ta karewa. Yanzu ka duba ka gani, tun lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci duniya, ya halicci annabi Adam da aka sauko shi duniya, ka ɗauki misalin mutane kaɗai, hazzawa kanka a yanzu, mutum nawa aka halitta, mutum nawa suka huce, kuma kullum Allah yake ba su abinci. Inda mangazar wani ce ai da ta ƙare, magana ta ƙare, ba mutane kaɗai ba, har dabbobi da tsuntsaye da komi Allah yake ba su abinci. Shi yasa kai mutum kakka ji tsoron cidawa idan Allah ya baka dukiya. Hadisi ingantaccen rawahu Bukhari, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce anfiq anfuq alaik, ka cida ka ciyas, ni kuma zan cida ka, ka bada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma naqasa malun min sadaqa, dukiya bata taba raguwa ba idan ana hudda mata zakkarta, ana cidawa a cikinta. Wani balarabe ya fito daga gurin annabi sallallahu alaihi wasallam, irin wannan al-arab, larabawan kauye, sai mutane suke tambaye shi yaya ka iske Muhammadu, yace ji'tu min indil ladhi yunfiq wa la yakhsha al-faqr, nazo daga gurin wanda yake cidawa baya tsoron talauci. Saboda haka, idan Allah subhanahu wataala ya baka wata dukiya, kakka ji tsoron ka talauce ita cidawa, Allah ya garantin zai cida ka, zai baka. Allah yana da wasu mala'iku kullun wanda suke addu'a, suna Allahumma ya Allah ayati munfiqan khalafa, duk wanda yake cida Allah ka maimai dukiyar shi ta karu, kuma Allahumma ayati mumsikan talafa, Allah wanda ya damke ya zama danko,
Allah ka sa shi ma duke tashi ta lalace ta kare gaba daya. Saboda haka Allah yayi garantin zai ci da kowa. Kowa arzikin shi a hannun Allah subhanahu wa ta'ala yake. Illa alallahi rizquha. Sai yace mine wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Allah shi ya san matabbaci na ta. Un wane ne kai? Mine ne mustaqar? Gurin da kake. Garinku, kasarku. Allah ya san anan kake ko kai wane ne. Kuma mustawda gurin da zaka mutu. Allah ya san inda kake a yanzu, inda kake rayuwa, kuma Allah ya san garin da zaka mutu. Wasu malaman fasara sun ce a'a. Wannan na farko wannan mustaqarraha shine cikin cikin ma'aiwa ta cikin ma'aiwa ta mace. Allah ya san kowanne inda mutum aka dasa shi. Wa mustawda'uha kuma Allah ya san gadan bayan namiji anan ne mani na aiwa yake. Ya san wani mani ne in ya tsarta zai ahi a cikin ma'aiwan nan za a halice ka. Allah ya san wannan. To umuman gaba ɗaya ko wannan ko waccan kin Allah ya san inda kake, da ƙasar da kake, da garin da kake, duk inda kake a duniya Allah ya san wannan. Inda zaka mutu hallo Allah ya sani. Wata rana malakul maut ya zo ma annabi Suleiman ziyara. Da ya zo a fada ta annabi Suleiman sai ya ga wani daga cikin abokan annabi Suleiman. Hadisi ne sahihi ingantacce. Sai malakul maut ne yake ta kallon shi, mala'ikan mutuwa ne yake ta kallon mutumin, yake ta kallon mutumin. Da aka jima sai malakul maut ya tashi. Sai mutumin wannan sai yake tambaya annabi Suleiman, yace wai wane ne wannan yake ta kallo na wannan bakon naka? Yace a wannan ai mala'ikan mutuwa ne. Yace mala'ikan mutuwa? To maza ka umurci iska ta dauke ni, bazan zamna ba tare da kai, kuna tare da kai da mala'ikan mutuwa. Maza dama ina da wata bukata ta kai ni can wajen kasar India. Ka umurci iska yanzu ta kai ni. Ya matsa ma annabi Suleiman, annabi Suleiman har ya dauki, ya sa iska ta dauke shi ta kai shi kasar India. Yace ina da wasu aikace-aikacen shi. Can an jima sai ga malakul maut ya dawo gurin annabi Suleiman. Annabi Suleiman yake tambaye shi, yaya kai kana tunzura mu ne abokannena? Kana ta kallon shi wannan mutumin na ɗazu? Har ya ce ma yanzu in kai shi? Yace a'a, ai ni abin ya bani mamaki. Allah subhanahu wa ta'ala ya umurce ni a can ƙasar India, a lokacin da ya umurce ni zan je in ɗauko mai ran shi wannan mutumin, kuma nake ganin shi tare da kai. Kuma da na bi umurnin Allah a lokacin ina zuwa, kuma gashi nan tuni na ɗauki ran nashi. Magana ta ƙare. Daman can ne gurin mustaqarra ɗin, a can ne. So da yawa za ka ga mutum iya kwance a gadon likita, iya kwance a gadon likita bai da lahiya, za ka ga ya taso ya yi wasu abubuwa waɗanda ashe nashi ne na arziki bai iya cinyewa ba. Sai ka ji kuma ya koma kuma ya mutu. Sai a dinga cewa jiya muna tare da shi har ya samu sauki. Nan wa har ya ɗan tattaka. Ashe arzikin da Allah ya zana nashi ne, sai ya cinye shi zai ta yi kakaf. Ba zaka mutu ba sai ka shanye duk ruwan da aka rubuto ma za ka sha. Ba zaka mutu ba sai ka cinye duk tuwon da aka rubuto za ka cinye shi, sai ka cinye shi. Ba zaka mutu ba haka sai ka damƙi duk arzikin, duk kuɗin da aka rubuto za ka damƙe shi. An rubuta an kassama haka nan ne. In ma ka damƙe shi ta hanyar halak, in ma ka yi gaugawa ka damƙe shi ta hanyar haram. Makasum ne, magana ta ƙare. Baka ji ba sayyidina Ali radiyallahu anhu lokacin da ya zo Kufa ya ba da dokin shi ga wani yaro ya rike mai, ya shiga masallaci zai raka'a biyu ya fito. Yaron sai hudda sirdu, sai ya bar dokin ya tsere ya je ya saida shi dinari guda biyu. Shi kuma a zuciyar shi in ya fito zai ba yaron nan dinari guda biyu. Da ya fito sai ya ga babu sirdin shi, sai ya ce ma wanda suke tare ya je kasuwa ya siyo mai sirdi. Amma in ya gani kawai ko nawa ne ya siyo mishi, kawai kai ya yi magana ko nashin ne in ya gani ya siyo mishi. Ya ba shi kuɗi ya ta yi,
iya zuwa sai iske dinar sirdin nashi ana saidawa an hudo kasuwa a hannun yara ya tambaya wannan nawa yace dinare guda dinare biyu ya bashi dinare biyu sai ya kawo mishi to yace yayi gaugawa maimakon yayi hakuri ya amshe shi ta halak sai yayi gaugawa ya amshe ta ta haram kuma ita ce dai dinaran guda biyu magana ta kare kaifiya yanda kazo da abun a musulunci ake tambaya ba abun ba shine har kullun misali idan uba ya zo ya da yaro guda biyu sai ya ce musu yau kowa ya je ya kawo min dala 100 ɗaya daga cikin yaran ya je ya yi dako ya sha wahala ya samu 100 ya kama baban shi ɗaya kuma ya je ya sato 100 ya kawo kowa ba ya kawo 100 kowa ya kawo 100 ko ba haka bane ba kowa ya cimma natija to amma wa Allah zai baka shi barawo ko amma kuma ai an cimma natija to saboda haka a musulunci ba natija ba ake lissafi yanda kai kazo natija shi ake lissafi ba natija ba ake lissafi wani tsubbace da wasu abubuwa haka ce ai yana yi to ba yana yin ba ake so a ya kai yayi hanya Allah ka biyo yayi ko kuma hanya shedan ka biyo aka badda ma da sihiri da menene yayi yanda kai yayin wannan shi Allah zai tambaye ka to Allah yayi garantin arzikin kowa da kowa kuma ko da yaushe Allah ya san inda kake kuma ya san inda zaka mutu kuma babu wanda ya san lokacin ka in yayi ba isa ba ka isa ba ka kara kuma Allah ya ce bai kara ma kuma bai rage ma wa ya'lam mustaqarraha wa mustawda'aha kullu zalika Allah ya ce mine kullun fi kitabin mubin dukkan wannan abun yana cikin littafi mubayyani wani littafi ne shine lauhul mahfuz lauhul mahfuz ba qur'ani ba yanzu wannan zaman namu anan mu nawa ne anan a wannan lokacin a wannan daren a wannan bayanin da muke akwai shi a cikin lauhul mahfuz a rubuce yana daga cikin abun da yake badda wasu mutane su dinga san cewa alqur'ani inda Allah subhanahu wataala ya ce ma faratna fil kitab min shay bun bar ba komi a cikin alkitab iya daukar lauhul mahfuz yana daukar alkitab alqur'ani sai suke zaton cewa ai alqur'ani ake wadi yanzu wannan zaman namu da muka zamana muna bayani akwai shi a cikin qur'ani babu shi amma akwai shi a cikin lauhul mahfuz a rubuce ummi ne ne akwai shi a cikin lauhul mahfuz domin kalimatu kitab takan zo wani bi da lauhul mahfuz ake zance ba da alqur'ani na gaban mu ba to ci gaba وهو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا ولئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين الله سبحانه وتعالى كتمنا وهو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام Allah shine ya halicci sammai da ƙasai a takadirin kwana 6 wa kana arshuhu alal ma kuma al arshin shi kursiyin shi gadan shi alal ma yana bisa teku yana bisa ruwa tun kamun ya halicci sammai da ƙasai liyabluwakum ayyukum ahsanu amala dan ya jarabce ku ya ga wane ne wanda yafi kyawun aiki a cikin ku wala in qulta innakum mab'uthun wala in wallahi in da zaka ce rantsuwa ce kuma da shartiya da zaka ce musu ya muhammad innakum mab'uthun min ba'd al-maut ku za a tada ku bayan kun mutu la yaqulanna wallahi da za su ce maka da za su ce la yaqulanna alladhina kafaru wadanda suka kafirta da za su ce in hada illa sihrun mubin
bari wannan kawai sihiri ne mabayyani wannan zance ne na batil zai lalace yanda sihiri yake lalacewa menene abun fahimta anan wa huwa alladhi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyam Allah shi ya halicci samai da kasai a takadirin kwana 6 can wani wuri yace wa ma masana milluku kuma ba wata gajiya bace ta shahe mu a'a ana koya maka ne tadarruj fil a'mal a cikin rayuwa komi bai zawa fufde a lokaci guda tunda kai a yanzu shekarar ka nawa a lokaci guda ka ganka haka bayyayuwa ummi nene akwai tadarruj ana koya maka sunnatullahi ne alal kaun komi da kadan kadan ake yin shi sai hal ya yi da sa Allah subhanahu wataala danganin damin shi ya ga dama ya ce ma samai da kasai kun fayakun inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun sahibul kaf wan nun al'amarin shi ya ga dama ya ce ku zamanto ne sai zamanto kamar kifta ido Allah yake canza hali zuwa hali kamar kifta ido Allah subhanahu wataala ko kuma bai kai ba kifta ido zai iya abin da ya ga dama a ko ina a ko a komi to dan ya nuna mu rayuwa yanda take mu bi a hankali mu dinga yi a hankali ummi nene da kadan yake yi sai yayi kwana 6 takadiri yana halittar samai da kasai ku duba daga nan kasa zuwa sama tsawon tahiya shekara 2500 ce ko 1500 kabrin sama ta farko tsawon tahiya shekara 1500 daga sama ta farko zuwa sama ta biyu tsawon tahiya shekara 1500 kabrin sama ta biyu tsawon tahiya shekara 1500 haka ya tayyata har sama ta 7 tukwana wani sarari tukwana a iske teku zaka yi mamaki zaka ce waye rike tekun a sama to waye rike kasar ita yanzu a nan gurin kattai dorin doya ta kada mu ko ta lallan kwashe ta walwashe waye rike ta ita sama wannan waye rike ta kalma ce ta kun fayakun zamanto kawai suka zamanto ruwa a sama teku tana gudu teku ce wa kana arshuhu alal ma shi kuma al arshin Allah kuma yana busa ruwan subhanallah antahi magana ta tahi sama wa kana arshuhu alal ma yace kuma wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin wa kana arshuhu alal ma al arshin shi yana busa ruwan kamun ya halicci samai da kasai tekun tana can tekun tana sama cikin sarari kamun ya halicci samai da kasai in gaba daya wa kana kuma dole mu yi imani da haka nan wa me yace ar-rahman alal arshi daga can saman al arshi kuma ya daidaituwa wanda ta yi daidai da shi Allah yana can ya yake daidaituwa bamu sani ba amma dole mu yi imani da cewa yana can amma da ganin shi da ikon shi da kudurar shi da canza al'amura iya ko ina amma yana ta wa kana arshuhu alal ma kuma al arshin ubangiji shine sakafu jannatul firdaus shine rihin al jannatul firdaus kaji kuma wani abu ta tahi haka ne al'amarin yake Allah subhanahu wataala da ya halicci samai da kasai kuma da sama da kasa wannan Allah ya ce kada tara takan a ga musuki fa fatqnahuma sai aka sa iska aka kusa sai suka bude sama tai sama kasa ta tsaya a haka duka wannan halitta waye su shine Allah subhanahu wataala kuma ya san inda yake inda suke kuma ya san wanda suke saman su kuma lokacin halakar su shi zai halakar da su shi zai bata su yanda yake dama duka wannan abubuwan liyabluwakum ayyukum ahsanu amala ya jarabce ku ya ga wane ne yayi kyawawan aiki wane ne in an gaya mai lalle Allah yayi kaza zai yarda wane ne in an ce mai Allah ya ce kaza zai yarda domin da yawa irin wannan zantutuka za ka ga akwai ɗan gardama akwai masu shakka masu sa shubuha a cikin al'amarin su kuma abu ne ayoyi ne kawai dogum islamic su ne ake cewa dogum kawai ka yarda haka ne ba babu wanta ba a cikin al'amarin a irin wannan yardar tamu mun huce hadisin da annabi sallallahu alaihi wasallama yayi begen daman a ce ya ga ƴan uwan shi ko yace daman na ga ƴan uwana sai sahabbai suka ce ya rasulullah mu ne sahabban ka ga mu ne ƴan uwanka
annabi yace a ku sahabbai na ne ƴan uwana wasu ne za su zo bayan ku na ci busu taba gani na ba busu ga sun yarda da wannan alqur'ani sun yarda da hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam annabi yayi begen da ya dama ya ga mummune ƴan uwan shi Allah sa mu na ciki Allah sa mu na ciki mu ne ƴan uwan annabi sallallahu alaihi wasallam yace da mun ya ga mu mun yi imani irin wannan ayoyin ne wanda sun zo babu zancen wani shakka a cikin su dole ka yarda hakan hakanan ne sai yace mi liyabluwakum ayyukum ahsan amala wala in qulta wallahi da zaka ce kaga da rantsuwa da in shartiya innakum ba'uthuna min ba'd al-maut lalle za a tada ku bayan kun mutu wa'inda mutane kafuran da abinda basu iya ganewa shin halitta ta farko ta hi wahala ko kuma tada ta in ta lalace mutum ne ya kera abu misali a mutum sai abun ya lalace to gyaran zai bashi wahala ko ko yin na farko yanzu da kai wanda ya kirkiro inji sai buji ya lalace kankare buji ko kuma yayi krebe kankare buji da gyaran shi haka shi zai bashi wahala ko ko kirkiro injin da yayi da farko to a mutane ma kenan to shi Allah shi yayi ka dan ka mutu kuma tado ka zai bashi wahala shi yayi ka tun daga farawa sai ka mutu ko to kuma tada ka zai bashi wahala tun da farawa da yayi ka wa to kaga abin akwai mamaki da suke cewa babu tashi anan ne za a yi komi da komi la yaqulunna wallahi za su ce in hada illa sihrun mubin barre kawai wannan sihiri ne mabayyane su duk abin da ya huce hankalin su sai su ce mai sihiri duk abin da ya ga suka ga busu gane ba ko kuma bazan su yarda ba busu daga cikin ƴan uwan annabi ko sahabban annabi yace a wannan bacewa zai sihiri ne kamar yanda sihiri yake bacewa su ku san ba kudura ce ta Allah subhanahu wataala sai mi gaba ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة ليقولن ما يحبسه ألا يوم يأتيهم ليس مصروفا عنهم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون الله سبحانه وتعالى يتي ولئن أخرنا عنهم العذاب والله دامك jinkirtar da azabar da muke fadi za a musu ka ga musu annabi da haka haka halin kahure yake a akharar da azabar da za a musu kuma ila ummatin ma'duda zuwa wani lokaci abin kididdigewa muka akharar da abun bai zo musu ba ana ta musu alƙawari za a muku azaba in buku ba Allah za a yi kaza kuma basu gani ba la yaqulanna ma ya habisu zaka ji suna cewa to wai azabar sai yaushe me ya tsaida ta a zo mana a kawo ta mana in ba tsoro ba ma ya habisu a kawo ta mana kai mutum da jur'a yake ya dinga karantse ga Allah subhanahu wataala wai ma ya habisu to me ya tsaida ka ce za a yi kaza har yanzu dai shiru mu ga ba azabai bata zo ba har yanzu ko izgili kawai ma ya habisu ta zo mana azabar in ba tsoro ba ai ga mu nan daren dakam Allah ya ce ku saurara da kyau yawma ya'tihim ranar da azaba za ta zo musu laysa masarufan anhum ai ba iya kaudata babu wanda sai kaudata daga gare su wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un abun nan da suke izgili zai kewaye su gabaki daya azabar ta shahe su kalmal haqa da ita da ahata a kalmar larabci duka ɗaya ce amma a hata bihim kewayewa ce ta alheri ko kuma ta shari ta gama gaba ɗaya amma haka kewayewa ce ta azaba ita kadai wa haka bihim ma kanu bihi yasta'zi'un abun nan da suke izgili suke tsimai ya zo musu zai kewaye musu babu wanda ya su kuma ya maida azabar Allah in ta zo musu sai kaka gaba ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة ثم نزعناها منه
ثم نزعناها منه إنه ليئوس كفور. نعم تجاوب. ولئن أذقناه نعماء بعد ضراء مسته ليقولن ذهب السيئات عني إنه لفرح فخور. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku lura da wannan ayoyin gaba daya guda biyu tare suke tafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala in azaqana al-insana minna rahmatan, idan muka dandana ma irin nan nan mutum wata rahama, wata dukiya ta same ka, ka zama mai kudi, ka zama duk kahin karhin duk wasu abubuwa, ka zama dai wanda yake komai yana tahiya mashi ne, thumma naza'anaha, kuma muka dauke ma duke wannan, da kasance dukiya ce ko aiki ne ka samu kuma Allah ya kwace shikenan ka zama baka da, ko kuma aiki ne kake yi ka tahire tret, ka yi retret kuma ga ka da karhin ka, ko kuma ka dandana dukiya ka ji dadin dukiya sai kuma Allah ya amshe duke, idan aka ma mutum wannan an gane ko, sai Allah ya ce mai thumma naza'anaha minhu innahu laya'usun kafur, za ga shi ya ɗebe kamna kuma da kahurci har kamata kai shiga kahurci, ya kahurce ma ni'imar Allah da yawa. Za ka ga wanda ya dandana arziki aka kwace arzikin ya yi buguwa hiye da wanda dan daman talaka ne, wanda dan daman talaka ne ya yi rode ya san menene talauci, ya san yanda yake tahiya da al'amuran shi, amma wanda ya dandana jin dadi ya mallaki abubuwa na dukiya sai kuma dukiyar ta gusa, zaka ga duk ya saki duk in ka ganshi kamar mutuwar ta zo ta dauke shi ma gaba daya, ko kuma mutun ne yana aiki sai aikin ya rasu, ya rasa aikin ko ta yi retreat da karhin shi, sai kaga duk ya saki shikenan, kawai magana ta kare mutuwa shikenan, duk ya saki bai da wani kuzari na rayuwa, bai da wani kuzari kawai shikenan, inda bai sallama an sai ga ya dauki tafsir kullun shine ko ya zama lada shikenan, na'am, duk ya saki babu zancen wani kaza kaza a tare da shi, hali ne irin nan na mutum. Jewa zaka ga waɗanda suka dandana dukiya aka dauke ta, inji Allah ya ce sun yi saki, zaka ga sun ɗebe kamna daga rahmal Allah, abin har ya kai su ga kahurci, kuma kafurun mai kahurce ma duka al'ummi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kun ji wannan ko? To sai ta biyu Allah ya ce kuma wa ila in adaqnahu na'ama'a ba'da darra masatu, wanda kuma muka dandana ma jin dadi bayan da shi talaka ne talak sai yayi dukiya, kaga yanzu aka tsin wancan ko, wancan yayi dukiya ne aka kwaci, wannan kuma bai yadda ne sai kuma yayi dukiya yayi karhin duk wani abu, al'amarin yake tahiya da kyau. La yaqulanna dhahaba sayyi'at anni, zaka ga iya cewa a ai mu duk wani abu yanzu na kaskanci ba mu ba shi ya tahi, innahu sai Allah ya ce mine innahu la farihun fakhur, zaka ga yana girman kai da kakaci. Farihun din wannan farah, kalmatul farah a cikin alqur'ani tana zawa da farin ciki, wani guri tana zawa da girman kai, fassara ta girman kai ne, wallahi bai Allah baya son kullu muqtalin fakhur, a girman kai ake fassara ta ana, zaka ga shi yana girman kai da kakaci, yana nuna isa shi ba lahiya bane. To kaga wannan wanda dukiya ne ta zo ta same shi, wanda kai ma baban shi bai rike ba dukiya, kakan shi bai rike ba dukiya, ya manta da zai dinga kakaci da nuna isa da kwaboro fiye da wanda dan daman gidansa sun gaji dukiya, wanda daman baban shi mai kudi ne, kakan shi mai kudi ne, ya isko dukiya a gidansu, ya saba da dukiya, da wanda kawai rana kai tsakashi da bayyada sai ya samu, zaka ga yahi nuna isa, Allah ne ya wadi, iya girman kai yana nuna kwaboro da shi ba lahiya bane ba. Wannan abun guda biyu, ayoyin wannan guda biyu tare suke tahiya, na harin an dandana mai ne
arziki da dukiya da ayahi karhin komai sai aka dauke sai komawa sai koma talakan talak sai Allah ya ce zaka same shi ya ɗebe kamna gaba ɗaya kawai shikenan halin dan adam nabiyin kuma asalan daman shi bayyada sai kuma Allah ya mai dukiye to sai ka same shi ya hikakaci da girman kai hiye da wanda dan damun su masu kuɗi ne a gidansu kun gane ayoyin guda biyu ko halin dan adam kenan sai Allah ya ce mi illa alladhina sabaru wa amilu ssalihati ulaika lahum maghfiratun wa ajrun kabir Allah subhanahu wa ta'ala yake ce mana illa alladhina sabaru sai waɗanda suka yi hakuri ka san bakka da kuma ka samu kai sama ka samu dukiya sai ka yi hakuri hakuri irin wanda Allah yake so dan yawa zaka ji da tsangwama da sauransu amma kuma ka yi hakuri da bautar Allah ka dinga tuna talaucin da kake da amma shi wannan na aya ta biyu ai bai tunanin ma dukiya zata iya canza wani bi wani lokaci da Allah iya janye ta Allah bai tunanin wannan zan gan shi kawai mai girman kai ne to illal ladina sabar ya jama'a guri nawa Allah subhanahu wataala a cikin alqur'ani yake ce mana isbiru ku yi hakuri ko menene wa ma yalqaha illal ladina sabaru aljanna ba mai samun ta sai waɗanda suka yi hakuri hakurin nan iri biyu ne kai hakuri kakka saba ma Allah dan zuciyarka da san ranka da duniya da iblis su hudu kullun suna jinka ka je ka saba ma Allah to kai hakuri kakka saba ma Allah ka ji hakuri na farko kuma kai hakuri akan bautar Allah saboda bauta wahala gare ta kai hakuri akan bautar Allah kai hakuri kakka saba ma Allah kuma kai ta hakuri akan bautar Allah kai tai shine hakurin shin wai mutum yana iya hakuri ko bai iya hakuri na'am wata rana wani ya zo ce ma annabi sallallahu alaihi wasallama ausinu ya rasulullah galgadin ni sai annabi ya ce mai la takdab kada kai fushi sai shikenan annabi ya ci gaba da harkokin shi sai mutumin shi yake da sauran galgadin da yawa annabi ya bar shi ko ya manta da shi sai ya kara cewa faradda da miraran sai sake kwankwama magana ya rasulullah ausinu annabi imini galgadi annabi ya ce mai la takdab kada kai fushi na'am shikenan galgadin na rasulullah sallallahu alaihi wasallam to Allah ya arzuta annabin shi da wasu kalmomi wanda ake ce ma jizal lafaz ma kasaratul maani el kalma ce el kankanuwa amma ma'anar ta diyawa ce yanzu misali in kace rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar menene baka tambaya ba komi ka tambaya rabbana atina fid dunya hasana ya Allah ka ba mu abubuwa kyawawa a duniya duk in abu mai kyau ne ka ba mu na'am wa fil akhirati hasana alahira duk abu mai kyau ka ba mu wa qina adhaban nar ka kiyashe mu da azabar wuta to menene baka tambaya ba komi ka tambaya ko magana alƙanƙanuwa abubakar yana ta'adda wani balaraban kawai yazo yace la afahamu dandanatika wala dandanata abubakar ya ce ma annabi ni ban gane wannan gungunin da kuke ta yi da kai da abubakar annabi ya ce kai mi kake cewa ya ce ni ce nake kawai allahumma adkhilni aljanna wa ba'dni minan nar allah ka sani aljanna kawai ka nisan ta ni da wuta shikenan na yi da addu'a ta annabi ya ce haula hanu dandin ai kewayen wannan ne kuma muke ta gungunin kewayen a nisan ta da wuta a shiga aljanna a kewayen wannan ne muke ta gungunin da kake cewa to da yace mai kada kai fushi shin dan adam a tabi'ar shi iya zama bai taba fushi ba iya ko ba zai iya kuma ga annabi ya ce kada kai fushi na'am ka iya zama baka taba fushi ba kaga da wahala annabin Allah hoye fushi annabin Musa ko na'am lokacin da ya isko ana bautar dan murage ya kama dan uwan Haruna ya kama gemun shi da zankon shi girgiza shi
هل هارون يكي توا يبون أمة يا الوتا لا تأخذ بليهتي ولا برأسي كك كام جي منادى كينا إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل نناجس أورا مبيك وتا جماعة تبين متهي وكم وتا جماعة تسايا كزو كتير نارب كم متاني دعوة نني كون نسايا أتشينسو أما نامس قال قدي ده كرشي مي الله يجي ولما سكت موسى الغضب أخذ الألواح lokacin da hushin ya sauka daga annabi Musa to kana yazo ya dauki allina na attaura har ya zubra su dan hushi to annabin Allah ya yi hushi kuma mun annabi ya ce la tagadab to malaman hadisi sun fassara hadisin nan kamar haka ana nihin la tagadab ka siffanta da siffofi nagari ko da yaushe hushin ya zo maka idan kai kasance kai kana da wannan siffofi sai ka haye saman shi su wane ne siffofi nagari sune wanda Allah yake ce mana wal kazimin al gais wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin masu hade hushi masu rangumta ma mutane kai Allah yana son masu kyautatawa na'am sai an bata maka rai Allah ne kadai in ya yahe maka kuma ko aka wallahi bali bai kula ba zai bata ma rai in ka kyalin ma kai hushi saka zuciya ka tana dan ko ba haka bane shi kuma Allah bai kula ba to amma ka siffanta da siffofi nagari wal kazimi al gais masu hade hushi masu rangumta ma mutane Allah yana son masu kyautatawa to kun ji yanda al'amarin yake tafiya illal ladina sabaru sai wanda suka yi hakuri a cikin rayuwarsu wa amilu salihat kuma suka yi aiki managarci ulaika lahum magfiratun waɗannan su ne suke da gafara daga gurin ubangijinsu wa ajarun karim da wa ajarun kabir da babban lada amilu salihat aiki managarci ya tanadar da sharɗa guda uku wasu malumai sun fassara shi a sharɗa guda biyu in ba wannan sharɗan ba suka gamu ba aiki bane managarci kai aikin ka in bai gama ba sharɗin nan guda uku ba aiki bane managarci sharɗin na farko shine al-islam sai musulmi inna dina inda Allah al-islam wa man yabtaji ghayra al-islam dina fala yuqbalu minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin sai aikin musulmi wasu suka ce ai daman zancen na musulmin ne ake yi ba sai an kawo zancen musulmi ba kawai daman mu musulmi ne to kenan mu je gabar sharɗin guda biyu amma in gaba ɗaya ne ake habban da ba musulmi ba wanda ba musulmi ba tabbatar da duk aikin da yayi ba salihati bane ba managarci bane kuma Allah baya su shar'i na biyu shine almutaba'a biyayya ga annabi sallallahu alaihi wasallam in wani irin aiki ne sai kai ta karantarwai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idan kai shi dan kitabur ra's ra'ayin kanka ko kai shi ka bi galgajiyar garinku da bid'a da duk abin da Allah baya so ka aikata shi babu koyi ga annabi sallallahu alaihi wasallam to shi ma ba managarci bane ba aiki bane managarci aiki managarci sai ta karantarwa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine shar'i na biyu shar'i na uku sai kai aikin da ikhlas ya kasance kai musulmi ne kai aikin yanda annabi ya koya maka amma shar'in na uku wannan bai zo babu ikhlasi akan aikin hallo ba managarci bane Allah zai watsi da shi saboda kai riya a cikin shi ba dan Allah ba kai shi kenan aiki managarci sai ya gama sharɗin nan guda uku wasu malumai sun ce sharɗi guda biyu saboda maganar ma asalan ta musulmi ce ake sai suka hudda sharɗin musulmi saboda asalan suka ce maganar ta musulmi ce shi kafuri asalan aikin shi gaba daya azubi yake babu zancen a nemi zancen aiki managarci a gurin kafuri shi yasa suka hudda sharɗin guda na fari suka ce kawai sai an samu almutaba'a wal ikhlas biyayya ga annabi sallallahu alaihi wasallam kuma da inganta aiki dan Allah duk aikin da bai dauba wannan sharadin guda uku shi ba managarci bane wa amilu salihat bai cikin aiki managarci wanda kai ka'i da sa sauran a gurin Allah subhanahu wataala yake wadanda suka yi hakuri suka yi aiki managarci sai Allah ya ce me ulaika lahum maghfiratun sune Allah zai gafarta musu zunubansu sai annabi sallallahu alaihi wasallam yace ku duka masu zunubi ne hiyayyen masu zunubi sune masu tuba
babu wanda ya isa ya daga hannu ya ce bai taba saba ma Allah ba. Ko akwai shi? Wallahi Abdullahi. Babu shi ko? To kenan sai an yi hakuri kuma ya bamu babban lada. Sai mai Allah ya ce فَلَعَلَّكَ تَارِكٌ بَعْضَ مَا يُوحَى إِلَيْكَ وَضَائِقٌ بِهِ صَدْرُكَ أَن يَقُولُوا لَوْلَا أُنْزِلَ عَلَيْهِ كَنْزٌ أَوْ جَاءَ مَعَهُ مَلَكٌ إنما أنت نذير والله على كل شيء وكيل. الله سبحانه وتعالى يتي فلعلك تارك بعد ما يوحى إليك وضائق صدر كدوبة كيوانا آية كده ككسكرة kabar shashan abinda ake yi ma wahayi a gare ka saboda kirjinka yana kunci da abubuwan da suke hadi an ya kulu da suke cewa laula unzila alaihi kanzun me yasa ba a sako mishi ba dukiya wanda take ita ce ya zaman to ya hi mu kudi mu ganshi sai mu dinga bin shi abin da ya hadi au jaa ma'ahu malak ko kuma a turo mala'ika ya dinga shaida in yace ni annabi ne mala'ika ce eh annabin Allah ne ya dinga biye da kai ko da yaushe ka iya hadi ko kuma innama anta nadhir kaga la Allah anan gurin ba ta la Allah bace ba irin wanda za a ce la Allah ahi kaza a ka shedi ne kada ka kuskura Allah ya ce ma annabi shi ka bar wasu abubuwan dan kirjinka iya cutuwa da suke kimbi kuma suna gaya ma munana abubuwa ko a dan gulguso cewa ayi karaba ka koye wani abu mu koye wani abu a zo a ga mu a kada ka kuskura kai wannan a guso a dan daidaitu kada ka kuskura kai wannan amen kada ka kuskura ka bar shashan abubuwan da ake wahayi zuwa gare ka wada'iqun bihi sadaruk da abinda kirjinka yake kunci an ya kulu da suke cewa laula unzila alaihi kanzu me yasa ba aiko mushi ba dukiya ya himu dukiya ya zamanto iya da taska ya zamanto shine hamshaki au jaa ma'ahu malak ko kuma wani mala'ika ya zo duk in kace kai wa'azin yana bin kai dinga cewa eh haka nan ne to Allah ya ce ma annabin shi innama anta nadhir kai mai galgadi ne kawai me yasa annabi ba ya zo ba nadhirun wa bashir mai galgadi da bada albishir amma anan sai aka ce mi kai mai galgadi ne kawai me yasa aka faɗo wannan magana wallahu ala kulli shay'in wakil Allah shine mai gadin mai gani yana ganin komi dukkan abin da suke aikatawa kaga anan da aka ce nadhir kai mai galgadi ne kawai ana nihin ai su sun kawo wani kalubale ne suka kawo mu annabi suka ce me yasa ba a baka ba kai mai dukiya wanda kai kowa ko kuma a kawo maka mala'ika sai Allah ya ce kai ho mai galgadi ne kawai in sun so su bi in sun so kar su bi saboda mutumin da ya tashi karahanci ya zo yi mu kaya ya ma kalubale a lokacin ba shi bane yake bukata albishir a galgadi ne yake bukata shi a wannan lokaci annabi mai galgadi ne kawai nadhir ne galgadinka ne yake in ka so ka bi kai ka sani mun karanta aya ta jiya wanda cewa in kuka bi fa'ida biyayya da kuka yi akan ku za ta komo ku za ku ji dadin in kuka butulce kuka kibin Allah da ma'aikin shi musibar da za ta same ku hallau akan ku ne gabaki daya innama anta nadhir kai kawai mai galgadi ne Allah yana kiyaye duk abin da suke yi wanda ya ga dama ya dauki fahadainahu najdi kowa ya dauki hanyar da yake so sai mi gaba am yaquluna iftara qul fa'tu bi'ashri suwarin mithlihi muftariyatin wad'u
ودعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين. الله سبحانه وتعالى يكتب من يكتب أربعة مهالين كهورين يندس كذا نتارة أن محمد صلى الله عليه وسلم أم يقولون افترى وكم سنة توا أي كعوجي شو القرآن تاسكي شو أبو نهوس أمسكي singa annabi ummi ne bai taba karatu a gurin kowa ba kuma gashi yana zawwa da surori da larabci na balaga da fasaha da duk abubuwan da suka sani in suka zo suka karanta babu kuskure a ciki jumla jumla aya aya ta qur'ani su karanta su ga sak haka nan ne kuma su a irin ilimin nasu sun kasa yin irin wannan to sai suka ce kai kagowa ce yake yi gidi ko kuma akwai wani malami da yake wanda ya san masanin tarihi shi yake zuwa sahiya da marece da ƙarhe tara misali zuwa mai isha biyu kuma da marece yana rubuta mishi duk yana shifta yana mai shifta ya rubuta sai zo ya ce mu Allah ya aiko shi kaza kaza to wannan magana da suka ma annabi am yaquluna tara ko ku da suke cewa ai kago shi kai qur'anin kul to ga ya musu fa'atu bi ashar suwarin ku zo da sura guda 10 mithlihi kotan kwacin shi wanda kuka kago kuma in kun ce kagowa ne to ai a cikin ku akwai malaman balaga da mantik da ilmin nafs da duk larabci kwararrun larabci sai aka ce ku zo da sura ashar suwar sura guda 10 kalubale na fari daga karshe ba ta aka wasu zo da aya ɗaya ma in sun iya aya ɗaya ma ba su iya ba wannan kalubale na fari ku zo da sura guda 10 irin wanda kuma ko kago muftariyatin ta kagen da kuka ce kagowa ce wadu umanista ta'atun min dunillah ku kirayo duk wanda kuke kira wanda ba Allah ba masanan naku na mantik da balaga da ilmin nafs da duka komi ilimi na larabci ku kirayo su taimaka muku ku zo ku kirkiro sura 10 in kun iya in lalle kuna ga kamar ba magana Allah bace kagowa ne sun iya ina ba za su iya ba in kuntum sadiqin in har da gaske kuke kun iya yin kalubale da wannan alqur'ani musu isa ba sai Allah ya ce ne fa in lam yastajibu lakum fa'lamu annama unzila bi'ilmi llah annama unzila bi'ilmi llah wa alla Allah ya ce fa in lam yastajibu lakum idan busu ba ku ba amsa kun musu kalubalen wannan na su zo su kawo surorin muftariyatin ta kage suka kasa bada amsa to fa alamu ku sani annama anzala unzila bi ilmillah da ilimin Allah aka sabko shi alqur'ani magana Allah ce kuma da ilimin Allah aka sabko shi wa an wa la ilaha illahu kuma ku tabbatar da lalle babu macancancin amma ibada da gaskiya sai Allah sai shi fa hal antum muslimun wa ku ba su meka wuya ne ku musulmi ku zo musulmi ko ko dai ga kunan dai wa alla ilaha illahu kuma ku tabbatar da babu macancancin amma ibada da gaskiya sai Allah fasara la ilaha illallah babu macancancin amma ibada da gaskiya sai Allah ba kamar yanda ake cewa ba sarki sai Allah ba haka bace fasarar la ilaha illallah ilaha abun bauta babu abun bauta bil haqqi da gaskiya illallah sai Allah kuma in kace babu abun bauta sai Allah wai sai su ce maka ai suna da abun bauta kamar masu bauta ma shanu masu bauta ma rana masu bauta ma kabari masu bauta ma barkatai dai gashi nan to babu abun bauta da gaskiya wanda shi ya cancanta amshi bauta illallah sai Allah subhanahu wataala ita ce fasarar la ilaha illallah ba babu sarki ba sarki mai sunan shi da larabci rais malak sultan ko to ya la sultan da aka ce ma la ilaha babu abun bauta da gaskiya ci gaba sai Allah ya ce mai man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha نوفي إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون
Allah Allah subhanahu wa ta'ala yake ce mana man kana yuridu alhayata dunya wanda yake son rayuwar duniyar shi da ayyukan da yake yi na ibada iya yin shi ne dan riya iya yin shi dan ya samu wani matsayi aiki ne na riya na Allah kuma ya sa riya wazinataha da adan duniya kawai shi haka yin wa haka yin wa dan aikin da yake sallar da yake wani ne yake gani dan ya te Za mu tsaya akan wannan aya insha Allah. Abinda muka yi daidai Allah ba mu ladan gaba daya. Allah ya gafarta mana kuskure. Ai Allah muna roƙonka dan girman zatinka, dan iyawarka, dan kai ka sani mu ba mu sani ba. Allah ka sanya wannan karatu ya zama sabon shigan mu aljanna gaba daya. Allah ka gafarta mana, ka gafarta mu uwayen mu gaba daya. Allah ka gwada mana gaskiya, gaskiya ce ka ba mu ikon gunta komin dacin ta. Allah ka gwada mana ƙarya, ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata komin dadin ta. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين